Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Fakis TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. A yau wannan tasha ta kawo muku jaruman Kannywood mata wanda suka rasu suna da karancin shekaru. Amma idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mu, to ka danna mana subscribe da kuma alamar kararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu idan mun dora. Ta ɗaya ita ce Fadila Muhammad, fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood. Ta yi fina-finai da dama da suka yi fice kamar irin su Hubbi, Basaja, Aliya da dai sauransu. Fadila ta rasu sanadiyar ciwon zuciya ran 29 ga watan Agus shekarar 2020. Ta rasu tana da shekaru 28 a duniya. Ta biyu, Safiya Ahmad, tsohuwar jarumar Kannywood, ta yi fice a fina-finan Hausa na kamfanin 2 Effects Empire mallakin Sani Danja da Yakubu Muhammad. Mutane da dama a yanzu ba su santa ba kasancewar ta daɗe da rasuwa shekaru 14 da suka wuce. Safiya ta rasu ran 27 ga watan Fabrairu shekarar 2010 bayan fama da jinya, kuma ta rasu tana da shekaru 26 a duniya. Ta uku, Balaraba Muhammad, tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood da ta samu ɗaukaka cikin ƙanƙanin lokaci. Ta yi fina-finai irin su Dawayya, Furuci da dai sauransu. Balaraba ta rasu ran 15 ga watan Mac shekarar 2002. Ta rasu sanadiyar haɗarin mota a hanyar kai ta ɗakin mijinta. Balaraba ta rasu tana da kimanin shekaru 25 a duniya. Ta hudu, Maryam Umar Aliyu, jaruma a masana'antar Kannywood wacce ta yi fice a shekarar 2005. Ta yi fina-finai irin su Giwar Mata, Ɗan Zaki, Ƙudusiyya da dai sauransu. Maryam ta rasu ran 13 ga watan Afril shekarar 2011 sanadiyar haihuwa. Maryam ta rasu tana da kimanin shekaru 30 a duniya. Ta biyar, Fatima Sa'id Abdullahi, wacce aka fi sani da Bintu a cikin shiri mai dogon zango Daɗin Kowa wanda tashar Arewa 24 take shiryawa. Bintu ta rasu a ranar Lahadi 11 ga watan Fabrairu shekarar 2024 bayan fama da rashin lafiya. Bintu ta rasu tana da shekaru 25 a duniya. To a ƙarshe muna musu addu'a Ubangiji Allah ya ji kansu da rahama, idan tamu ta zo ya samu cika da kyau da imani, amin.